ya san ka ta fuska biyu. Yana kallon ka a fim kuma yana jin ka a waka. Kuma an ce ba a ƙaunar abu guda biyu ko a mai so iri ɗaya. A yanda aka ce kenan. Da ni da masu kallon mu muna so mu sani wai tsakanin waka da fim wanne ka fi so ne? To, sometimes ka san sorry, sun ɗauke mu wuta, amma na tabbatar da ana tare. Ba matsala, bari an aska ma toci daga nan. So, a gaskiya shine sometimes abin da kake so ba shi al'umma suke so ba. Abin da al'umma suke so sometimes ba shi. Haka ne. Saboda ba shi da mai kaifin wahala ba. A ɗan ƙanƙanin lokaci ake yin shi kuma sakarwa al'umma su gani. Shi kuma fim yana ɗaukan shekara ko watanni masu yawa. Amma a yau ɗin nan da nake idan ina da wadata ko ina da ra'ayi zan iya shiga studio yau in yi waka a gyara ta gobe jibi a samu dai kwana uku ana gyara ta fita in fita in yi kwana uku ina shooting ɗinta a cikin satin kuma in sake ta. To ta sauki wajen tura sako irin wanda kake bukata a sani ko ka wayar da kan mutane. Shi kuma fim yana ɗaukan lokaci don haka na fi son waka saboda rashin ba shi da wahala. Fim kuma akwai wahala, magana ta gaskiya kenan. Don haka ni a ɓangare na waka na fi so, amma masoyana da yawa sun fi son su ganna cikin fim fiye da waka. Haka abin ne. Ra'ayinka shine waka kuma masoyanka da dama sun fi son fim kamar yadda ka bayyana. Kuma a cikin batunka sai ka ce ka fi son waka ne saboda ba ta da wahala. Sai nake ganin ai kuma kamar dan kana da baiwar waka ne tunda an ce ita waka sai mai baiwa ko? Gaskiya ne. Gaskiya ne. So ko dai baiwan ne yasa ya maka sauki? Abin da yasa ya min sauki saboda ni producer ne ainihi. Waka kiɗa nake yi. Da na ƙware a kiɗa sannan na zo na fara waka. Da haka baya bani wahala. Kamar wanda zai zo a lokacin da ya kawo ya shiga studio ya biya kuɗin da za a yi masa aiki a buga mai kiɗa a lokacin ya ɗora a lokacin, gobe ya dawo a yi mixing, jibi ya dawo a yi mixing, wani abu bai yi ba sai cire gyara nan gurin bai ba, ana ɗaukar dogon lokaci. Shi yasa za ta zama mai wahala a wurin mutumin da ba shi da studio ko kuma ba shi da bai iya baya kiɗan kawai sai dai ya rera. In ya rera ma ka ce masa ga kwamfutan ya mixing ba zai iya ba. Yasa ya zama min mai sauki ni a guri na da bai bata min lokaci. Amma kwamfan na sani a gurin wasu waka yana da masifar wahala. Amma dai for me, alhamdulillah.